Rundunar Hukumar 'Yan Sanda ta Jihar Kano ta yi nasarar kama waɗannan mutane uku da ake zargi da kisan wannan baiwar Allah da 'ya'yanta wanda suka kasance su bakwai. A cikin waɗanda aka kama ɗin akwai Umar Auwalu ɗan shekara 23 mazaunin unguwar Sabuwar Gandu da kuma Yakubu Abdulaziz ɗan shekara 21 mazaunin Sabon Gida Sharaɗa da kuma Isyaku Yakubu wanda aka fi sani da Caɓe ɗan shekara 40 mazaunin unguwar Sagagi. Bara mu saka muku cikakken bidiyon bayanin da wato ainihin kakakin hukumar 'yan sanda wato Abdullahi Haruna Kiyawa, sannan kuma za mu saka muku wato bidiyon interview ɗin da aka yi wanda Freedom Radio ta yi da iyalan wanda suka rasu ɗin. Bara mu saka muku bidiyon 'yan sanda. Jama'a assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu nasarar kama mutane guda uku da ake zargi da hannu dumu-dumu a kisan matar aure da 'ya'yanta guda 6, maza 3, mata 3 a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke nan cikin garin Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeyemi Ebetekun, PDNPM, umarnin amfani da kuma tattara bayanan sirri domin magance duk wani matsala na tsaro. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PD ta kai ga nasarar kama mutane guda 3 da ake zargin suna da hannu dumu-dumu a kisan matar aure da 'ya'yanta guda 6 a unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda abin ya faru ranar 17 ga watan 1 na wannan shekara ta 2026. Waɗanda ake zargi akwai Umar Auwalu ɗan kimanin shekaru 23 da ke Sabuwar Gandu a nan cikin garin Kano, Isyaku Yakubu da aka fi sani da Cebe shekaru 40 unguwar Sagagi a nan cikin garin Kano, sai Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo shekaru 21 da ke Sabon Gida Sharaɗa a nan cikin garin Kano. An kama su a wani ɗauki da aka kai na gaggawa wanda ya ɗauki tsawon awanni 6 daga karfe 10 na ranar 17 ga watan 1 na 2026 na dare zuwa karfe 4 na Asubar 18 ga watan 1 na 2026. Wanda ya jagoranci wannan aika-aika mai suna Umar Auwalu ɗa ne ga yayan ita wannan mata. Haka zalika kuma ya tabbatar da cewa ba fa wannan ne na farko ba, sun yi kashe-kashe da dama a baya, wanda ɗaya daga ciki shine wani kisa da suka yi na matan aure guda 2 a unguwar Tudun Yola da ke nan cikin garin Kano, wanda bayan sun sassara matan sannan kuma suka sa fetur suka kunna a gidan wuta. Shi wannan matashi mai suna Umar da aka yi bincike an same shi da riguna guda 4 gaba ɗaya da jini a jiki, sannan kuma da wayoyi guda 2 a aljihunsa na murgayen, da adda guda 1 da gora da wasu kudade da kuma sauran makamai da aka samu a wajen abokan aika-aikan nasa. Zuwa wannan lokaci dai ana ci gaba da gudanar da bincike. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PD, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da ba sani ba sabo, ya yaba da godiya ga 'yan sandan da suka gudanar da wannan aiki, sannan kuma ga al'umma da suka dage wajen addu'a, taimakawa 'yan sanda, ba da bayanai wanda aka yi ga wannan nasarori. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD. A tattaunawar da Freedom suka yi da shi wato ainihin shi wanda magidanci ne ga waɗannan waɗanda aka rasa, tattaunawar dole ta taɓa ma zuciya, dole ta baka tausayi. Bara na saka muku bidiyon yadda aka fara tattaunawa da shi, wanda tattaunawan ma ba a ƙarasa da shi ba. Allah sarki, Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu, Allah ya sa shahada su karɓaɓɓiya ce. Ya sunanka? Ya ka samu wannan labari na rasuwar iyalanka ko kuma kisan gillar da aka yi waɗannan iyalai naka? Ba ka take kalubale
Allah yana da rafa mutum da abin da Haka zalika an tattauna da 'yar uwa ko 'yar uwa ga wannan mamata inda ita ma ta To ya sunanki da alaka ku da shi wannan mijin marigayya? Sunana Hawlatu Bashir. Yaya ce gaba Haruna. To ya kuwa samu wannan labari a takaice? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce Allah ya kawo ta lokaci ba shiri. Amma alhamdulillah kiga Allah ya sa an samu wa'anda suka shi kuma dan uwan mu Allah ya ba shi hakuri. Allah ya karfafa zuciyarsa. Allah ya sa ya ci wannan jarabawa da ka same mu gaba ɗaya. To akwai wata alaka ne ta kusa tsakanin dangin matar da aka kashe da kuma shi mijin?